Are you married? Kana da aure? Yes, I am married. Ina da aure. How many children do you have? Yaranka nawa? I have 4 children. Yarana huɗu. Are they adults or kids? Manya ne ko ƙanana? 2 are adults and 2 are kids. Biyu manya ne, biyu kuma ƙanana ne. Do they go to school? Shin suna zuwa makaranta? Yes, they go to school. Suna zuwa makaranta. Which school do they attend? Wace makaranta suke zuwa? The younger ones go to primary school, while the older ones go to secondary school. Ƙananan suna zuwa makarantar firamare, manyan kuma suna zuwa makarantar secondary. Okay, may Allah bless them. To, Allah ya musu albarka. Amen. Thank you so much. Amin. Na gode sosai. See you later. Sai anjima. All right. May Allah guide us safely. To, Allah ya kai mu lafiya.